bayani na ƙarshe akan wannan tsari shine zangon da ake bukata ka ɗauka kana shan maganin nan ma ba ka da zaɓi. Wa'innan su ne ƙa'idoji guda uku wanda duk wani wanda ke son ma'amala da wannan santa ta Diabetics Herbal Medical Center kuma yana so ya ci ribar wa'innan magunguna 100%, to sai ya biyo ina sharuɗa guda uku. Sharaɗi na gaba shine kuma kiyayewa da duk wata doka da aka sa ma na karkace abinci kaza. Abinci kaza mai ciwon siga baya ci, abinci kaza shi ake bukata mai ciwon siga ya rika ci. Misali, abinci yana da tasiri wajen samun sauƙi da rangwame game da tsananin ciwon siga ko da ba ka shan magani kuwa, domin bincike na ƙwararru ya tabbatar da cewar yawaita sa ganye in na ce ganye ina nufin alayyahu, cabbage, moringa, lettuce da kuma ogu. Wa'innan ganyayyaki waɗanda muka sani ko muke amfani da su a cikin abincin da muke ciyo da kullum, ganyayyaki ne wanda ilimi na kimiyya ya tabbatar da cewar akwai sinadaran magunguna masu ɗimbin tarin yawa a cikinsu, wanda wa'innan ganyayyaki ne wanda ana amfani da su a cikin abincin da muke ci yau da kullum. Ina nufin abincin da muke ci na safe, na rana, na dare. Wa'innan ganyayyaki alayyahu, lettuce, cabbage, ogu, moringa, suma ganyayyaki na gargajiya irin su lansur, irin su lama, irin su dinkin, yaɗiya, duk irin wa'innan ganyayyaki ne waɗanda ko da a ce ka fi kowa lafiya, to halittar jikinka tana matuƙar kwaɗaituwa da buƙatu na wa'innan ganyayyaki. Sannan bincike na ƙwararru na likitocin duniya kaf sun yi ittifaƙin cewar wanda ya fi kowa samun lafiya da rigakafi na kamuwa da cututtuka masu haɗari shine wanda a duk lokacin da zai ci abinci to ganye ya fi yawa a cikin abincinsa. Ganye ya fi yawa a cikin abin da abincin ya kunsa. Misali, za a dafa shinkafa sai a sa ganye da yawa, za a dafa shinkafa da wake a sa ganye da yawa, za a dafa spaghetti da wake a sa ganye da yawa, za a dafa makaroni zalla a sa ganye da yawa, za a dafa kuskus a sa ganye da yawa, za a yi tuwon shinkafa a yi da miyar ganye, tuwon semon bita a yi da miyar ganye, tuwon masara a yi da miyar ganye, tuwon alabo a yi da miyar ganye. Duk wani abinci wanda tsarin shi za a iya sa ganye a dafa abincin, koko idan an gama za a yanka ganyen daban a sa, to sa ganyen yana ƙarawa mai cin ganyen lafiya. Lafiyar nan kuma tana da faɗi da yake ƙara mai. Na ɗaya dai lafiyar garkuwar jikin shi. Shi jiki kamar mota ce, ka sai mota sabuwa, to wannan mota sabuwa da ka siya, matakin farko da zai sa wannan mota ta inganci ta daɗe kana ci ribata shine a duk lokacin da take buƙatar gyara da sabis na injin oil, to ka yi mata a daidai gabar da ake buƙata.